ikon Allah mutun ne kaman wanda ya ci kafan kaza kai halina malam bukar kam Allah hoyino kai kai Allah hoyino bini bini mutumin nan yanzu ya fita me yake nema hakan nan a wajen nan ashe ma wanke wanken ma bai yi ba bai kara saba wankin yaran nan ashe ma duk gashi bai yi ba yana jiran ka zaka da ka same ni duk zaka yi shi tsaf tas Hai duniya wannan Allah mata wannan nayi auren ka dai da kam kai ne zaka yi aikin ka amma yanzu kam tunda ina zama gida wanka wanka ta sa din ma ni ne isin ma sun ma din ma din ni ne zaka wanke shi jama'a minene haka ne aure ne kana yi ne kuma ne jama'a amma bari mana idan Allah dan na shiga kam idan na kira ka dare din ma zamu raba kunciya din amma bismillah zamu gani ya zamu kare bari mana zan koma gida din Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ake kan barka Allah menene kana sayawa ga kofan daddaki wannan menene ne jama'a? Me daga shigowa da masifa ba. Ba shigawa masifa ba. Yanzu wanka ta sadin ma ka sai a gaban ta sadin ba za ka yi ba kana jira ni ne zan zo wanke ta sada za zan ci abinci. Tabbi. Ai wannan ko ya zama tilas ya zama lalle sai an wanke ai jiran ka nake ka zo ka wanke kai wannan ka dai ka gani ne daurayen yaran nan ma gashi a zaune yana jiran ka kuma kai ma ka san tabbas kai zaka yi shi bakalla wannan kan makorona din ne ya zama haka ni ne zan zama bawan ka jama'a makorona din ne ya saka haka kai an zo inda nake so ka tabo min inda yake min kaikai da kana zama ina ganin ka a gidan nan ne da kana zaman gida ne amma yanzu da yake corona ya zo ya koro ka a waje yanzu ga ka a gida yanzu nan ga ka a gida bini to kuma hace aikin gida zama dole a wuyanka ai baka bane mashiban ciwo ne annoba ne ya shiga duniya din gwamnati da jama'a din sun fada kowa ya zauna a gidansa shine na zama amma baka ba mene zaka samu a wajen ka iya me ne zaka samu a waje na a ni magana ne ba haka ne ba magana din ba ka sai mana Hausa din ne ka sai a zaune ma nake kai hakuri mana me ne a zaune ma nake yole ye to yanzu ina labarin wanke ka zo waje bismillah ka shiga dakin ka zanyi rufe kofan gida din kada jama'a shiga je ka rufe kofa din zanyi wanke din kalas to wannan duba damuwa bane na rufe to din ma ya ne jama'a to din kam ina ne shi a me kake ci na baka na zuba ne dama ba ina jira kai wanke bane kai ka gama kuma yanzu kai zan kwashi tuwon a tasoshin ba gashi na samu tasoshi labarin ba gashi ga tasan din ka tambaya na wanka shi daya amma tukunyan ka wannan wallahi ya bushe daddakin na wanka shi jikawa zaka yi tsaf yanda ake haka zaka yi jikawa zaka yi ka cika ruwa a ciki barka Allah ni ne mijinka kuma ni ne na kawo abinci din ni ne wanka tasoshin jama'a wannan ka jama'a sun ji ni kam ya kunya ne za ce corona din ne ya sa ni kan ni haka ne ko me ne zaman gida shine ba lafiya zaman gida tsaro kenan ai yanzu tunda ana zaman gida aiki kam kai ma ka tabbata gaba daya in tuwon na da nake tukawa fa wannan ma ni na gada ma fa in ba haka ba kai zaka shiga tsaf kai ka fitar in ci ashe ranar din mutuwa na ne za dauka ko mutuwanka kai kan mu corona ka ya zama zaka yi kwa kai ni ne ko me ne zauna tukun ka ci abincin ne maka fifita in samu wannan ladan a wannan din a ci gaba ka sani aljannan ka kan kafa na ne aljannan ka na kushe kafa din a sisir kan aljannan ka babu Allah a me gida kai hakuri haba malam bukar nawa kai hakuri bari in je dora maka ruwa yole an samu wannan ladan yole kuma ka sani aljannan mata kan kafa miji ne
nasa kafa din su sirkan ya ne zaka yi ha jaka da shiga ruwa din kenan aljannan idan ka sa su set a kafan ka shikenan ba dan samu aljanna ba bismillah mana kada ka sa ruwa din man kana so a a me zai hada mu ne malam bukar nawa bari tashin dora maka ruwa me zafi jau kake so ne ko yayin limlim a wallahi ruwanka rena din nan ma jikina ya kone ba to bari yi maka limlim mana masoyi me zai hada mu ne hai mata wannan Allah masa albarka aljanna din Allah ya bashi shi Allah yarin ya wannan akwai kirki ya shiga ruwa din libna jin nayi wanka din kai Allah shawul mari kamshin sa ma kai kai zara wannan kai zara zara na'am malam ga modan da nayi wanka din to malam bukar nawa ka ibo kiti yawa ajiye shi a can yawa kai Allah kai wannan ka Allah miki albarka amin aljanna din ka shiga da kafanka amin jannatin ne yafi dausi amin nizalin zaka shiga amin ya rabbi Allah da ka ni da kala mata kam aramin Masha Allah Masha Allah Allah malam ka san du'a hiran duniya ba binna mace ta fi so kaman ta ji ita kadai ne ha kai ne ka dai kaman din dite din ne din dite ma na yi photography amma kai kan dai din ne Allah dadi ya kashe ni malam yawa gado din ya haka lib ka gyara gadon ka lib dai jama na gyara maka tsaf baka ga zanin gadon ma sabo na eh riga gado din ma wallahi mai kyau to hauro man ka zauna a gadon a tabun mane nan kwanciya ba dan corona din ya zo din a tabun mane nan kwanta ko yau kan gado din za mu shiga ta shi ka hau kan gadon nan ai saboda wa na gyara gadon nan saboda kai ne fa malam yo bismillahir rahmanir rahim gado wannan mutun ya kwanta babu zallan sa ba ne a'udhu billah laushi ko lip kai kai ga ni ga kai sai al hai a'udhu billah a'udhu billah malam ya haka kuma a'a ka sai to hai isti a'udhu billah subhanallah malam na biya dai mura din ne a'a malam masha ko din ne a'a sauka sauka tukun sauka taburman ka da ka saba sauka ya zaka mini haka sauka mana tukun ba za ka sauka ba barka da dinne to ni na tashi a'udhu billah subhanallah malam corona ka kwaso ne a'a ta jari mura din ne ruwan wanka din ne ka shiga turare abin nan fa da sake malam matsacan ya bismillah mu samu tazara tukun tsakanin mu matsacan gefe bismillah malam a'udhu billah a'udhu billah ina da ina ka je yau ne ai babu na abokin na din kasuwa din karatu kenan wato babu face mask haka kake na je doctor din ma wajen abokin na doctor din eh shi ma fada za saga jikin mutane din okay za saga jikin din vaccine ko za yi shi amma kai ne a'a za mu dauka kai din za mu tafi duka mu yi tsage din eh to amma tazara matsacan shiga lungun yara ka kwanta ha shiga lungun yaya shiga lungun yara ka kwanta a gadon yara can amma tsage din kam dole ne mu yi tsage din a za mu yi tsage amma yanzu ni da kai ba san din ne za mu yi din za mu yi malam yawa amma ba ka ga gadon nan tsabba to tashi tsab a kai yo bismillah shikenan yawa gobe in Allah kai mu je mu yi tsage ba tsage kace ba eh haka ne tsaga jikin din zai to in an tsaga jikin mu shikenan ba za mu kamu da corona ba ai babu ya kare to tsaga jikin din na tsaga kan kwanciya din akwai ne ko babu a in an yi vaccine kuma an goda ka an ce babu to gadon nan ai dama saboda kai ma baka ga na sanja gadon bane bismillah na sanja kuma zanin gado yawa ba saboda kai ne fa yo ni da kai kam sai Allah ni da kai sai Allah haka dai malam ta kuma din gobe safe safe mu je tsage din tsaga jiki din sai magani eh ni dai tazara ma na fi so ka shiga can lungu bismillah eh